abinda ya zama rabanka inda da rai zai same ka, ko yau ko gobe ko jibi za ya zama naka. Yaduwar soyayya yayi kama da tsirin shuka, a sannu sannu take girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ta ta'allaka akan samu muku sababbin update na mawaka wanda muke da su a wannan zamani. Yasa na ce har kullum in dai kana tare da wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanja TV, musamman wanda suke a cikin wannan gida namu mai albarka, sun san ba kakkauta muke kawo musu update akai-akai na kowanne mawaki. In farkon zuwanka ne wannan tasha ta mai albarka, daure ka danna mana alamar subscribing, wato alamar kararrawa, yadda da zarar mun yi update mun dora insha Allahu za ka gani. Hakika yau ma wannan tasha ta mai albarka ta kawo maku wata sabuwar waka wacce Salim Smart yake shirin saki, mai suna abin da ya zama rabonka, babu shakka zai same ka. Wannan haka yake, shi yasa na ce har kullum ku kasance da official Ado Gwanja TV, domin tasha ce wacce za ta share muku kuka akan dukkan wani update, kama daga kan wanda ya shafi Kannywood da ma masana'antar Kannywood din gaba ɗayanta, tun daga kan mawaka har masu shirin fim da ma masu yin fim din. Inda kuna tare da official Ado Gwanja TV ba za ku rasa update ba. Yadda za ku kasance cikin wannan tasha ta mai albarka shine ku danna mana alamar subscribing, wato alamar kararrawa, yadda da zarar mun yi update mun dora za ku gani. Wannan tasha ta mu ba iyan nan ta tsaya ba, tana zakulo muku dukkan wata sabuwar waka da muka ga ake shirin saki ko ma an sake ta insha Allah, musamman ma akan gwarazan mawaƙanmu da manyansu da ƙananansu. Muka ce manyan mawaƙanmu irin su Nura M Inuwa, irin su sarkin waƙa Naziri kenan, ga irin su Hamisu Breaker, irin su Garzali Miko, ga irin su Salim Smart din. Kun san su ma in dai fannin soyayya ne dole a saka su. Ga irin su Auta Waziri, irin su Auta MJ, ka hadda irin su Nazifa Asnani, ga irin su Abdullis D1. Dukansu muna kawo muku update a kansu. Inda kuna tare da official Ado Gwanja TV, kar a manta a danna mana alamar subscribing, yadda za ku kasance a cikin wannan tasha ta mu mai albarka, official Ado Gwanja TV, official Ado Gwanja TV.